ya karim ya wasi alkarami annan wannan ya rabbi salli ala annabi ya sahibul bishra sama ya wanda yayi sabba ya sarkin alfarma kai ne ka gisa kai ne kai sama kayo su sabba kai ne kai kasa kayo su sabba kai kayo dare kayo su sabba kai ne kai falkai kayo su sabba kai kayo taurari su ma fa su sabba warmar wasafa kayo su sabba ka ce mi dawafi shi ma fa su sabba kai kayo muhammad ya shugaban sabba ya nurul huda ya sahibul bishra karim allahumma isaba kai kayo al'umma su ba cikin saba jifai shaidan ma shi ma fa sau saba arziki da mutane shi ma cikin saba ya tsaka fuskokin mu su ma fa sau saba an baci kamana shi ma fa sau saba ayoyin fatiha su ma guda saba sunan alqur'ani an harafi saba saba'ul masani su ma guda saba adayin sujada akan gabobi saba Allah ka ba mu albarkacin bishra ya rabbil ibadi kai ne kayo jama'a babanmu har ma yake sana'a popopin jahannama kayo su saba sunayen jahannama kayo su saba ashabul kahfi su ma fa su saba an halakar da adawa cikin daren saba kurkuku Yusuf ya shekaru saba shanin annabi Yusuf su ma guda saba shekaru na farima su ma guda saba shekarun koshi su ma guda saba ayyo sidan baba gurin zahara Asaman ya kalikin ziri'a kai kayo sara'a sannan kayo zulfa sallolin farilla raka'a sha saba'a jiyar annabi ayuba shekaru saba'a an yi auren humaira da shekaru saba'a shahidan al'umma su ma guda saba'a allah ya yi rantsuwa da abubuwa saba'a tsawon annabi musa ya zira'i saba'a tsawon sandar sama shi ma
zira isa ba Allah mu ka babu albarkacin sa ba domin rasul ya sahibul bishra wanda ba shi da da Allah nai roƙonka garo salati da da wa alamul huda ya sari kulli ida ya nurin salami mai bayarwa ya dada wanda nake tabi kaunar sarrafi da da ya fasihul lisani ya baharin nada sannan ka ahmadu kaunar ka har abada annabi sayyidin baba gurin sayyida annabi rambazu sannu nabiyil huda ya alamul yaqini ya alamul huda nurul huda ya sahibul bishra Al-Karami Annan Mannanu Ya Rabbi Salli Ala Al-Nabi Ya Sahib Al-Bishra Ya Sayyid Al-Wara Ya Sahib Al-Bishra kyawun sura baba gurin zahara annabi sayyidin ya mai ruwan kausara ya namijin kwarai manzo mijin kubura angon aisha uku ince humaira sanni na saudatu sanni mijin juwaira ya mai ramlatu gatan gidan kabara gaishe ka na hafsatu mai haji mai umara sanna na mariya sako da ke ta jira rahamaje safiya mazo na shukura nurul huda ya sahibul bishra namijin kwarai kaunar ka ce fa gaba khairul alamina gode jallar ba kai ka tsaya mana manzo muke ta gaba dukkan al'umma ai takace a gaba dukkan annabawa ciki kai ne shugaba gatan larabawa ni kai na sa a gaba dodan kafirawa sannan ka mai sahaba annabi ka fi kowa ya mai kyawun nasaba ya mai taimakawa sannan uban mai uba ya hasken madina haska miya shugaba Al-Huda ya sahibul bishra Allah Allah Allah
annabi kaunar ka ce nutsuwa. Sai dai lamar salina wanka nake san zuwa. Na zo ziyara annabi nayi nutsuwa. Sayyidina mujahid kira ni sau da yawa. Ya namijin mazaje na kare yo gaisuwa. Annabi ce a bar ni laifina yayi yawa. Ya sayyidin habibu ce ne aimina abuwa. Manzo mustafa kaunar ka nayi sha'awa. Ya fasihul lisani ce ne abin da yawa. Ya alamul imani ya shugaba na kowa. Kaunar huda ya sahibin libisira. Ya Nuri bin Nuri baba gurin Zainaba. Annabi shi ya zamto bai taba sabo ba. Manzo Zanzamiyo ni kai na sa a gaba. Na rabu da ma'aiki yarda da ni shugaba. Sayyidina Mujibu na samu jabin gaba. Annabi kai nake so kai ne nake tayaba. Abdullah dan gano annabi sani gaba. Cutar da take jikina yaye mini shugaba. Ya fada bena Allah kaunar ka ce ci gaba. Nurul huda ya sahibin bishira. Manzo Nabi al-Huda Abdullah dan gano ni ne nake tambida. Annabi roka mana ba mu yo shahada. Annabi ya gaya mana duk wanda yayi shahada. Aljanna makoma yarda mu yo shahada. Wanda ya mutu a yaki shi ma yayo shahada. Duk wanda aka soke shi ma yayo shahada. Wanda aka rataye shi ma yayo shahada. Wanda ya bada arwa shi ma yayo shahada. Wanda wuta ta kone da ciwon ciki hada. Ina guda tana gurin bishira. Ya Rabbi ya Karim ya Wasi al-Karami. Hannan bannanu ya Rabbi salli ala ala nabi ya sahibul bishra.